Anh là nhiều à? 那什么时候咱家？ Anh là Jhyuai A. 家长下那么这样吧？ Eh. 啊，连肉快上。 Cái này long kia nè. 哎呀，你这个娃的那把那啥呢？对，话送门佛，晚放没得怪吧？这样就跟那这说了比这拉着。麻烦。Jiki da nan ba na sani, darasin daban-daban ne, rayuwa kashi-kashi ne. Oh, jiki kowa da nan ba na sani. To, aya kira bira timin jilufu, to ka hikiman wani man guna, ya yi ta sana ba. To, yang ne da sha da kayan kakon gwana biya ba, kuka kusa din kiya. Ai. Ko ba an kyar shakara.